kika da hajiya tana yin gurgu? To dan Allah hajiya ba takura wa mutane yake yi ba. Wani takura mutane da nake. Kai dai akan balbu kai. Dai korafi dai yau kai da wannan gobe kai da wannan sa. Wannan complain haka yayi yawa sai. Yau ka ce wace gobe ka ce wace. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Ne san da fito. Hausa. Na kwana. Na gajiya. Amma na gajiya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tashi lafiya. Alhamdulillah. Ina kwana. Lafiya lau. Ina kwana. Lafiya lau. Allah jama'a kwana. Lafiya lau. Alhamdulillah. Anti Maryam ce kada ba ta zo ta gaida Alhaji ba. Wace ce kuma Aunty Mary? Kawai dai shiriri ta sace Alhaji. Ka san ya rasa abin yi sai ya tafi faman sirkullansa. A'a, wata antin su ce ta makaranta. Okay, to shi ke. To kaji, cire hannu a makaranta ne? Eh. Allah sarki. Hajiya goro na da kuma gwarna. Kai dai mai gida gora dai Alhaji saboda Allah bayan likita ya ma dokar cin goron nan illatarwa fa yake kuma likita ya ma dokar goron nan yau dai ba za ka ci shi ba. Hajiya, kin san fa goron nan in ban ci ba zuciyata ba tashi take. Gaskiya yau dai ka ɗauki hutu yau dai ɗaya don Allah ka ɗauki hutun goron nan dai kai haƙuri da shi. Hajiya, ya kamata a ɗauko min goron nan. Alhaji kai haƙuri Allah yau ba za ka ci goron nan ba. Alhaji maganar Sharifi. Sharu ya zo ɗazu. Ya zo akan magana gidan marayun da ake ba su abinci. To lokaci yayi yake cewa to a tuna maka. Sharu ya sai na ce to ya bari za mu magana tukunna daga baya sai na masa magana. Haka ne. To kamar nawa ne ya kamata a cire a basu? To Alhaji yanda dai aka saba sai da yake yanzu matsar rayuwa da ya fara a dan iya dan kara musu wani abu. Haka ne. To ina ganin da yake wancan kaga ko ba na ma ina jin miliyan 2.500 aka cire aka bara ka sai kayan abinci. Kuma yanzu kayayyakin abinci kaga sun tattashi sosai sun yi abin nan. Ina ganin ana iya fitar da miliyan 4. Ba matsala. Da daman gidajen ma kamar sun dan ƙari yanzu. Haka ne to ba da. Allah taimaka. Jini kuma batun wayar da Sadiq ya fasa min da kace za ka sauya ma. In aka siyo miki hot 7 ta yi? To na ji ba komai za a siyo miki. Alhaji ni kuma an kan makarantar mu da aka ce za a yi. To yaushe ne? Wani satin. Nawa ne kudin? Ba su faɗa ba amma sun ce muka je gobe za su faɗa. To ba komai. Idan abin da aka yanki kada sai ki samu hajiya. Za a cire kudin za a bata sai ta baki. To shi kenan. Alhaji da mun ni kuma akan batun koma makarantar mu ne. Okay, to yaushe ne za a koma? Sati mai zuwa za a koma. To ba komai insha Allah. Zan kula da komai. Madalla. Nagode Alhaji. Insha Allah kira ji ko? Idan na fita za mu yi waya. Irin kalar da yake so sai ki mana za mu tafi da shi. To shi kenan ina godiya. Ina godiya. Ina godiya. A da lafiya. A da lafiya. Ina tsinke ma kunne. Surutu a bakinka. Bai tambaye ka. Zakare. Ai agwara shi ma a ce ya. Hajiya ke ma kin san Sadiq. Satin ya fasa. Allah dai ya kiyaye. Ba sai da ya amarya mai gargadi.
san da fitowa. Ya hakuri ba, na dan kwata muku lokaci. Ai ba ta. Yawan amfani da wannan bayan daɗi. A'a, sannan ka, wai, insha Allah ne. To, ya kamata mu fara, wane ne ya fara zuwa ne? A shi ne fara zuwa. Ok, Shi ne. Ok, kai ne gaba da na tarar da mutum biyu. Ok. Na tarar da mutum biyu. Ok, wancan sai da kenan. Sai ko za ku dan ba mu guri ko? Bismillah fa. Sorry fa. A kana ta kallon awara ta ko kai ma kana dan tabawa. Da kun zauna ai kamar ai ku ba matsala. A kai ne da zaka dan iya ba mu gurin. Ku taso mana, ku taso. A karka da mu fara sallama shi tukuna ba matsala. Okay, to ba matsala zo. Shikenan naga akwai zalamamu a wajen kawai jama'a da Kasha zama. Wallahi ai kai din ne. Auren nan kana san auren nan. Ai akwai sirri a cikin ta. Ya aka yi. To. Yadda ka gaya min nayi. Na kira ta. Sannan kuma na tura mata kati amma bata kira ni ba. Ba inda na ce kai ba haka kai ba. Haka ne. Ba haka kai ba kan mu ja da kai saboda ba ta yanda za a yi. Kai yanda na biya maka kuma kasance haka. Yadda dai ka gaya min nayi hakan kuma ne. To ya kai. To. Na kira ta. Sannan kuma na tura mata kati. Amma bata kira ni ba. To ban gane ka tura mata kati ka kira wata ba. Ni fa abin da na ce ma ka tura mata sakon kati. In ka tura na ce in ta kirawo ka haka ake so. In ba ta kirawo ka ba sai ka kirawo ta sai ka ce mata ka turo kati ron. To za ta yi kokarin ko za ta dawo ma da shi sai ka ce a'a. Ke bar shi saboda muryar nan take mata ta tantance abin da ya fi haka. Na ce za ta kirawo ka ne daga nan ka samu gaba daga inda za a jona abubuwa sannu har za a je. To gaskiya baka daidai bane a gurguje yanzu dai gaskiya ba lokaci da mun dan yi wasu maganganun amma ka je kai hakan yanda na gaya ma saboda ka ga mutane suna ta jira na ko ba haka ba. Gaskiya amma kakka da mu ka je kai hakan zuwa ga majiyan da cigaban da aka samu. To shikenan yawa to shikenan ka dan yi musu magana su ƙara so tunda na ga nan kai ka gani ko amma ko nan ga mai ba kaɗan ba ai na riga na gaya ma. Yawa yana kira. Okay. Assalamu alaikum. Ku kuma ya akai? Hari Master, na zo da wannan abokin nawa ne saboda yana cikin lalura. Ni kuma na ce ina da tsari Master. Na san duk wata matsala in dai an zo wajen tsari Master to magana ta ƙare. Saboda haka gashi na kawo maka shi. Ya islamiyya ce ko ya boko ce ko ha'in sucin take. Yan masu hali ce ko kuma yan marasa hali ce. Me bala'in kyau ce ko kuma saffa ce. Tsari Master. Wannan dukkan tambayoyin naka ba zan iya ce ma na san su ba saboda it was the first time da na fara haduwa da yarinyar kenan yayin da na ganta wajen taro ne na biki. Okay. So dukkanin tambayoyi ban da ko an san ko guda ɗaya daga ciki sakamako ban jima da fara haduwa da ita ba. Gaskiya. Yanzu kokarin da zaka yi. Na'am. Sai ka je ka samu mun amsa wannan tambayoyi. Okay. Kuma sai mu ji ta ina za a fito mata. Alright. Saboda ka san kowace akwai yanda za a fito mata da shi. Gaskiya ne. Kan mu je mata lissafin ya boko kuma mu je mata lissafin islamiyya kaga za a iya samun matsala. Gaskiya ne. Da Allah ya kokari sai a samu wannan sai ka same ni. Okay. Ai na gaya ma in dai an zo to za a samu abin da ake nema ka duba a gani. Godiya muke. Ai na gaya ma. Sannan ba sai a hakuri sun lamarin mutane. Wallahi.
To ku me ke tafa da ku? Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Da farko dai kafin mu fi abin ne kawo mu. Okay. Ina tambaya. To. Wa'annan mutane suka tashi biyu ne. Na farko na ta tambayar su jami'a ce yarwa ne yarwaye. To ni abin da mun gano shine kwada. To me sai an san ina suke. To ka san su komai lissafi ne. Yanzu misali ita yan islamiyya kaga ai tsarin ta daban da na yan boko. To ni kuma tawo ce shi. Ha. Ake zaka gaya mun taka. Ni na zan san taka. To ai ba a riga an yi min bayani ba. Ai ni abu ne ya karga karfe ni ne ba ya. Okay. Ba ku dai tawo gaskiyar magana ya talakawa shi. Na lura ba ai mai kuma shi ba. Sannan kuma dama ta saba zagin su. So daya na je kafin ta fito na gudu. Wanda ya shi dama kai gudu a kai. Wannan is kuma tana faruwa ai. Mu mun ga da yawa irin haka. Shi kenan to ai kai ne abin. Wanda muka shigo da malami da likita ai gaskiya ake ga musu. Gaskiya ne. To yanzu dai da a takeice. A ina kuke haduwa da ita? Yawwa. A kwan aulu mai kifi. Na ka dauki da adai sauna in kai ta makaranta aji ta ko da shi lokaci ba lokaci. Ai very good ma kaga abu mai sauki kenan. Amma ban taba cewa tana son ta ba. To shikenan yanzu abin da za a yi. Ka gani? Kokari za ka yi ka je ka su shawarma. Sai ka so baga. Baga shawarma. Ka sa a leda. Allah ne baga. Aka yi Allah ka bari dan na san bagan mara shige madugu. Ba shi abokin naka da yake naga kamar shi waye ne. Da yakan gano irin wannan abubuwan. Ni din ma'awaye nake. Na gaskiya ne. Koi ka ba magana ni na san inda zamu je mu samu su. A gani? To sai ka sa a leda faka. Lokacin da ka ɗauko ta duk da zaka sauke ta kawai sai ka bata kana bata sai ka ja mashin din kawai ka tafi kakke yadda ta bude a gaban ka a gani in kai wannan daga baya abin da ya biyo baya kuma sai ka same ni sai in shi ma wannan salo ne bari Allah kai ma ba haba yasa yanzu nan fa kake magana da likita da wai kawai ka taso mu tafi ma abin da ni ji akwai gibi hawa ka bar wannan ba kawai to Saninka da zuwa ya kake da kowa. Wallahi service yayi kyau gashi nan kai free kai kyau sosai. Wallahi kai kyau sosai ma. Sajiya suna nan lafiya kalau. Yayi amarya yi wata bakuwa. Allah wa ita sunan ta wai daga can dai gashi nan dai ta zo. Ba budurarsa bace ba. Rushi bace ba. Mun da ban sani ba dai ka ta nan dai ta zo. A ta nan dai. To shikenan. Hello. Hello? Amaru. Yes. Are you house? Yeah. Okay, now they're outside, they're waiting for you. Thank you. Mala Amaru. Good day, how are you, my brother? How work? Well done, eh? Please, I want to see that sister. That is here. I want which one?
That sister now, that my sister that I'm seeing. Okay, Mary. Thank you, Mary. I want me she pray for me. Okay, no problem. I want to see sister. Okay, make your contact. Thank you, eh? Thank you, brother. Supposed to see this sister. But the way that I'm looking this sister, she will go away. Mary. Yes, Amma. That's okay. That's so. Oh, you have a guest. Me? Kina da bako a waje. There is something on me in this town. Oh, shi dai ya san ki. Wonderful. You come to ask me for waiting. Wannan Patrick. Okay, that Igbo guy. Yeah. To yana je ya ce yana son ko zaki masa yana bukatar prayer ne? Prayer. I should go to church now. Here not be church. To gurin ki yake so ya kamata ki je ko? Ya kamata mutun ya zo gurin da. Outside. Yeah, she's outside. Okay. Let me go. Sister Mary. Okay, sir. Good day. How are you, my sister? Fine. How about you? How? We thank God. I'm just come here for delivery. Delivery? Yes, my sister. I should go to church now. No problem about the church. You know there is some people that they close to the God. That's why I come here to pray for me so that everything go well. Okay. My business, everything, so that you go well. Okay. Let's pray. Okay, thank you, my sister. In Jesus' name. Amen. Father Lord, we thank you for this evening. Amen. We thank you for protecting this Amen. man. Amen. Guide him, protect him. Amen. Jesus Amen. Christ. Amen. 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 Thank you, my sister. Thank you. Thank you. My sister, if you don't mind, I want just take you out for dinner or lunch. If you don't mind, though, I just, that kind of thing. But there is one thing I want to beg. Just do it. Make sure it. You have no problem. I'm yours. Just make sure it. You see this Aman? Better Pekin. I know him very well. He's Aman a good is boy. a nice person. I don't. So I want to ask you for one thing. Just mention. I said you don't have any problem. You don't have issue. Just tell me. Sir, you say you get 3 keke. Na pep, where am I giving me? Please give Aman 1. Say you carry the 2, please, sir. I'm begging you. Don't just stop it. If now I give Amar 1 keke now, you make you happy. Serious? No, you make you happy. Yes, sir. You get happy. I dash Amaru. I already give him. Today, I give him. Today? I will give Amaru. Hi, thank you, sir. No mention. Not because of thank you. No mention. Because of you, not because of God. You know? If I give you, you'll be happy. I give Amaru. May God bless you. Don't mention that God. Keep it to one side. I just do it for you. You know, say you're a good person. I get what I see. That's why I give you. Thank you. No, don't mention. I'm reading inside. You have no problem. Okay, thank you. And then maybe Afi just come back next the other day. Okay. Any day Afi can't see you, okay, so that I'll make you happy. Okay, thank you. You don't mention. I'll give him 1 keke. No problem. This sister I already give her 1 keke, so that I'll catch you. That will not be problem. I'll catch you, sister. No problem. Na ji daɗi kuma ina alfahari da kasancewar ka da babba a gidan nan. Kuma duk tarbiyyar da muka yi maka ka ɗauka. Saboda haka Amar ko bayan ranmu ni da Alhaji. Ka riƙe wannan hali naka domin halinka yana da kyau. Ka riƙe 'yan ƙannanka ya kasance ka san an ce babban wa fa uba ne. Rada duk baran Alhaji kai ka zama uba. Ni kaina ni na haife ka amma abubuwan duk da zan yi kana gani da kai nake shawara. Saboda haka na ji daɗi yadda muka ɗora ka akan tarbiyya kuma ka taso da tarbiyyar wanda na tabbatar har ga Allah insha Allah
za ka riƙe 'yan ƙannanka da amana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ya Habib. Malama. Sanda zuwa. Sanda zuwa Habib ne? Sanda zuwa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Yawwa. Sana Habib. Ina gajiya. Alhamdulillah. Lafiya kalau. Ya sa Alhaji. Alhamdulillah lafiya kalau suke. Iyalan kalau? Lafiya kalau. Yanzu kake tafe kenan. Wallahi ku sannan ku dai. Sanda zuwa. Malama. Bismillah mana zauna a sama. Ina ta shirin zuwa abubuwan ne na gidan sun yi abin da shi sa. Ba wani hajjadi ba ta hana ka zuwa. Zauna a sama. Zan yi an hana shi zuwa shi da gidan dan uwansa. To ai hajjadi ni na san ba za ki hana shi ba shine dai kawai dai baya son zuwa. Ai zan zo ma so nake tarkata yaran nan duka mu tafi tare. Kaga muka yi sai mu wuni mu ci abinci kanti. Gaya mata tu. Yawwa. Ce mata za ka zo? Ya gaya mata. Allah weekend ranar hutun yara za mu zo insha Allah. Allah nuna mana. In ce dai ko lafiya? Lafiya kalau Haji. Ba wani abu dai ko? Ko wallahi. To alhamdulillah. Na zo in gaishe ku ne. Allah sarki. Ai ko dai. Haji ai kina nan ko? Na'am, Alhaji. Baya nan ko? Allah sarki. Ai ko dai. Alhaji ya dawo a ce na zo in gaishe ku. To insha Allah. Amma kai kuma ka manta kai ka ce za ku zo ranar weekend ko kai da yara duka. Insha Allah za mu zo. Shikenan. Shikenan a gaishe da anti kawai dai in ya so kuma wallahi Hajiya kin ga yanzu baya zama a gida kamar yadda yake. Kin ga a gidan da yake amma yanzu gaba ɗaya tun da ka bar gidan da yayi Habib ba ka zuwa ka zauna. Kuma muna son mu daga gari. Ai jona abu aranta. Ai gaskiya na faɗa. Kuma ka san ba haka bane ba. Hajiya ai ba haka bane ba kawai dai da yake yanayin gida ne an tashi daga kasuwa kuma an wuce gida shine kawai yasa gaskiya gida ya rike ka ni na sani ba wani abu wallahi kaka damun da ana ma wannan dan zagayewan ai an gode Allah kuma gashi kana yawan waya akai kwarai da gaske to ka gani zan kuma Hajiya to shikenan to Allah gaishe da Alhaji a gaishe da shi zai ji insha Allah sai mun zo ya to insha Allah Allah ya tsare nagode Allah ya kiyaye ne ganin sa nake kamar a ruɗe kamar akwai wani abu a bakinsa abin da nake tunani kenan kamar akwai magana a bakinsa to ko alajin kawai ki so ya gaya wani to ko ma dai menene ne tunda bai faɗa ba shi kenan ko Wai baby ya aka yi daɗi ne, ni bacci ma nake ji. Ga shi da yau na so in ga iya murnarsa akan wannan waina da na zo na yi mishi. A ce baby na yi mishi wainan nama, inda na sha wahala naman nan sai da yi da lugub. Na san za ta ƙayatar da shi. Na san fatin da yake a duniya bai taɓa cin wainan nama ba. Ya saba da wainar shinkafa. Bari ma a ce yadda na ƙayata ta da niƙaƙƙen dabinan nan sannan na zo na markaɗa dankalin Hausa na zuba mishi na san yau ina ga har waƙa sai yayi min gashi na mai haɗaɗɗiyar miya ta ɗanyen mangwaro wayo Allah na ina jin barcin nan wannan abun ba zai tashi a banza ba sai na rubuta mishi a takarda ok ga ruwan shi da ba su da yi ruwa ya sanyi ba kai ya kankara na kwanta fara na rubuta mishi komai
Na haja. Alhaji ka dawo? San da zuwa. Yawa zan. Lafiya alhamdulillah. Alhamdulillah. Yawa ka ce da safe zai shigo ko? Ya ce zai shigo da safe. Okay. Amma ka yi dare Alhaji karfe nawa sai yanzu? Ka san yanayin gari yadda gari ba zaune lafiya ba Allah na tuba. Kuma na ki kira waya ka is not reachable na kira wajen kashi 3. Hijabin waya wannan? Aunt Mary. Hello, salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nan kuma karbar shi. To ga nan insha Allah bari mu. Alhaji lafiya? Wallahi wani abokin business din mu ne. Yanzu dazun nan muka rabu kalau da shi yanzu gashi an ɗebe shi a mota rai a hannun Allah an tafi shi asibiti. Inna lillahi. Saboda ka koma zai. Bari je sai na dawo. To baka ci abinci ba komai sai na dawo. Baka ci abinci ba komai sai na dawo. Inna lillahi. To a dawo lafiya. La lafiya. Kun ga yaro, wai dai dole sai ya tona wannan asirin? Ni asini ɗan nan koma ya garin ya ta aje wannan hijabin nata ya ɗauko ya saka? A'a. Kin ga yaron nan? Ina yake? Yana Kina mamake shi yaron nan. A'a, buruciya ce a mai uzuri. Inda hankalin ba zai haka ba. Na fita maka kunne a sama fa amma kalli anan ma ya zo ya ƙara mai tafiya wannan. To, ai buruciya kenan. Yanzu sauran masu hankalin sa ya haka? Yanzu Hajiya idan yaron nan ya fallasa abin nan ba. Komai ma zai zo da sauki insha Allah ba ma zai tona ba. Ba ma zai fallasa ba. Kirjin yana bugawa. Kai kirjin ka na bugawa ko ni kirjina na bugawa? Kan adira kanka ai ni za a adira kaina. Ka gani? Ai kafin Alhaji ya fara balbalinsa a kanka, a kaina zai fara balbali. Allah dai ya kiyaye bai gane ba aka kira shi waya. Ya zo ya tafi. Ai Salim, Allah dai ya shirya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dama kai nake jira ai ka shigo. Kai nake jira ka shigo. Iye, haba. Biri yayi kama da mutum. Dole in ga canji. La ilaha. Me ya faru kuma? Ni kake tambaya me ya faru?